muminai kuwa sun fi su, wato sun fi son Allah ga duk wani abu daban. Arifai bayan Allah masana waɗanda sun san Ubangiji, sun san sifofinsa, sun san sunayensa, sun san kuma abubuwan da yake so da abubuwan da baya so, sun tsaya akan ya kamata musulmi ya zaɓi Allah da manzonsa akan duk wani abu da ake so a duniya, ya zaɓi son Allah da son annabi akan wato son zuciyarsa da son ranshi da duk wani abu da yake kada hankali ko yana jan hankali. Ya zamana Allah da manzonsa su ne mafi soyuwa a gare shi, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan shi ya faɗa a cikin hadisin nan na sayyidina Anas wanda Bukhari ya ruwaito shi, yana cewa ذاق حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما ومن يحب المرء لا يحبه إلا لله ومن يكره أن يقذف في النار ومن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. lalle ya ɗanɗana wato zaƙin imani, ya ji daɗin imani mutumin da Allah da manzonsa su ne sun zama abu mafi so gare shi. Idan Allah da manzonsa ma su ne mafiya so a gare ka, to lalle ka ji daɗin imani, ka ɗanɗana shi. Hakanan kuma mutumin da ya fifita sonsa ga mumini ɗan uwansa akan duk wani abu daban da Allah da annabi, hakika mutumin nan ya ji daɗin imani. Abu na uku shine mutumin da wato yana son musulunci, yana son wannan addini, wato baya son wato ya fita daga wannan addini kamar yadda baya so a jefa shi cikin wuta. Saboda mai, saboda Allah shi ne mahaliccinka wanda yake ka bauta mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda aka aiko da wannan addini da wannan saƙo, ya ce maka ga yadda za ka bi, yadda za ka bauta wa Allah. Sannan kuma mumini shi ne abokinka a cikin wannan tahiya mai girma a rayuwarka ta duniya kuma duk inda kake. Sai kuma abu na fudu, manhaja wato tafarki wanda kake tahiya a ciki shine musulunci. Idan ka kasance kana son Allah, kana son annabi, kana son muminai, kana son kuma musulunci, hakika kaji wato daɗin imani, kaji wato ka samu daɗin imani. Ma'ana dai imani ya tabbata a zuciyarka yanda ba za ka firgita ba, ba za ka yi fargaba ba a duniya da lahira. Ba abinda zai zo ya ture ka daga wannan ka'ida na imani tabbatacciya da ka kasance a kanta, wadda ka kasance a kanta. To, son annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yana da muhimmanci. Annabi yana da haƙƙi a kanmu, haƙƙi a kanmu. Haƙƙin da yake kanmu farko mu sani, wato wajibi ne mutum ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam